Mai sauraro idan wannan ne farkon ziyarar ga wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gwamnatin Kano ta ce za ta ɗau mataki a kan fim mai dogon zango wanda ake haskawa a YouTube na Tijjani Abdullahi Hassase mai suna A Duniya. Fim ɗin A Duniya fim ne mai dogon zango wanda yake zuwa muku duk sati a tashar Zinariya TV a kan YouTube. Shiri ne wanda yake nuna halayyar matasa ta yau da kullum da kuma halin da ƙasa take ciki. Shiri ne wanda inda za ka tsaya a kalle shi dole za ka fahimci wasu abubuwa da suke wakana tsakanin matasanmu na yanzu. Kama da yadda matasa suke kashe zuciyarsu har hakan yake sa su faɗa halin da ba su taɓa tunanin za su shiga ba sakamakon sun zauna ba sa komai har zuciyarsu ta mutu. Shirin fim ɗin A Duniya shirin fim ne mai dogon zango wanda yake isar da saƙo ga mai sauraro. Wanda duk wanda zai tsaya kallo na fim ɗin dole sai ya fuskanci wani abu sannan kuma sai ya ji fim ɗin ya burge shi. Shirin fim ɗin A Duniya shiri ne wanda a duk inda mai kallo ya tsinci wannan fim ɗin dole sai ya fuskanci wani abu da zai amfane shi a rayuwa ta yau da kullum a cikinsa. Sannan kuma gwamnatin jihar Kano ta ce ta ɗau mataki kan fim ɗin. To domin kasancewa da mu a cikin wannan shirye-shiryen namu na nan gaba ka danna subscribe a wannan tasha domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun saki.